Bango! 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 Lafiya ɗan fiye ga a fusace na ka je. Allah ina son je gurin wannan yaren nan lantana. Mutum ne. Ka san an nan kwana biyu ba ba. Gidan gaska. To ina son je gurin. Ina da duniya. Yawwa. To ina so mu je ne kaɗan raka ni. Ai ina wannan yayin nata kana ganin yana tafiya har wani toro yake fa. Ina ka je kai kadai. Shi kenan. Bari jan dawo. Shi kenan. Na baka labari ne ba. Yawwa. Kai zo ki yaro zo tafi sallu da Allah dan shiga gida ne ka ce ana sallama da nan kana yawa ai sauri ka ce kunkuru ne yawa ai sauri lantana ɗan mata adan gari to ya gidan to masha Allah ne na ga kin fito kamar wanda ya ce kana bukatar wani wanda mutane da su shi ne ya zo yana son sai shi goma kai ne wanda zaka kwashe sharar ne ko shara kuma a ni ne fa wanda na zo wajen lantana ni ne to dan je kawai da zan kira ka to zan sami ka to na gode da guru kake kowaye ma ɗaukar ko wannan yarinyar da kake da a kashe mata kuɗi ta yi ɗan haka ba kalan kalan uwarka ce kenan dan buran uba